kallona. Bebin ta ji farin riga, kyawun fuskar ta na hanga, zuci ta hau dukar ganga kamar kayan indigo. Ina tafiya na saki leɓe, hiran kallanta na yi tuntuɓe, bayar mota sai na laɓe. Yaya kyawun zaɓe, wai shi ƴar wace ce. Ina labari nake baka, ina hanyar nan da nake bi ina tafiya makaranta, abokina na ga wata yarinya doguwa fara irin kyakkyawan nan, ka gane irin yarinyar da nake gaya ma ina son kalar yarinyar. So duk lokacin da nake, ka san tun da nake da kai ban taba gaya ma cewa wai na ga wata yarinya ina son ta ba. Yarinyar ta burge ni ba zan boye ma ba. So amma gaskiya zubin yarinyar da yanayin dressing ɗinta, kimar yarinyar sai na ji cewa kai abokina ya dace a ce ta zama abin rayuwa ta, ka gane ba. To shine nake neman shawara, ka riga ka san ni ina da sauran mata, ta ya zan fara furtawa yarinyar nan cewa wai ina son ta, shine magana. Kuma wallahi ina son karka abokina, ya za a yi? Karka da mu sai datto ne na masu soyayya. Alhamdulillah, shi yasa ma na neme ka. Wato abokina akan wannan batu da ka kawo, ka gane? Babu shakka ka kawo zance mai dan karan dai. Ka gane? To amma tun da sunna cewa ba za ka iya kallon idanta ba kawai saboda shauƙin so da kake mata da kuma kwarto da kake maka. Ka gane? Abin da za a yi shine yanzu idan muka je da ita da kai za ka iya kallon idanuwan da ka faɗa abin da ke zuciyanka? Hai abokina ka fi san da sauran mata ba, yanzu ta yane zan fara nuna ma yarinyar nan cewa ina son ta na kalle ta haka, ai ka san ba zai yi ba abokina, a dai ɗan ƙara samun wani method. Shikenan ka biyo layi saboda da ni ma Allah yanka ne ba na iya kallon idan mutum ko da namiji ne na faɗin ce ga wato manufa, ka gane? So amma na da wani dogon aboki na ban dogon labari kamar yin na a kan gilas, ka ga gilas da kake gani wannan? Yanzu haka ba zan iya ɗaukar tsawon minti biyar na magana da su sakamakon ba gilas. Ok, sirrin ke amma in na ma haka na ma haka to zan iya ɗaukar tsawon awa biyar na magana. Shi yasa nan ne ka yanzu ne mafita. Haka da idan ka sa gilas ɗin kana ji? Ka fi ni ba na ragwar gilas ɗin. Yawwa in ka sa ce yi abokina wannan kamar ma sabo ne. Me sirrin? Sa za ka da sirri. Ai kuna wa ƴan mata ƙarya fa abokina, ni ma zan shiga layin na ko. To ya ka gani? Kai gaskiya ne, amma fa baka ganin ido na. Ba na ganin idon ka. Yanzu akwai magana za ta faɗa mun da ka sa gilas ɗin nan? Kai ita fa din daban ce wallahi. Idan na kalle ta a hakan ma ba zan iya gaya mata ba. Wallahi tallahi ina zuwa kai ba zan iya ba. To kaka da. An ƙara gaya min da wani sirrin. Idan muka je kusa da wannan wurin ka gane? Tsakanin mu da ita kamar ba zai wuce dai daga nan zuwa ɗan katangar nan ba, ka gane? Na gane. Yau wato idan muka yi rabi a cikin tafiyan da zamu ka gane? Za ka rufe idan ka. In mun kusa bayan ka rufe idan ka zamu za ka yi. Kana nufin haka ina nan sai na rufe ido haka? Ya zama dole. Kafin na yi haka? Ya zama dole dan ni ba na ganin ta kenan. Ya zama dole. Ba mutunci zan gaya mata kuwa. Shine bayani. Ka gane in kai taku 1 2 3 ba? Kawai sai ka rufe idan ka, ni kuma zan wuce na barka. Ok, kamar ne da ita kenan. Yawwa zan barka da ita. Kai ka san hanya fa abokina. Shine bayani. To yanzu ta ya zamu mu tashi mu je ne ko kuwa yana? Kawai rana za a sako lokaci. Ok, kawai mu tashi yanzu mu tafi abokina. Ai ba a sanya kar kwado ya mun kafa, ka gane ba? Kyawawa fa wallahi dauke sake a garin. Magana kenan Hausawa sun ce a bare bushe. Shi ke kawo rabon. Ba na san rabon wani ya shiga cikin. Rabon ka ne kika. Har ga aboki to ba da. Rabon ka ne. Kai soyayya kina ina ne? Yawwa rufe idan ka ga tana ta zo. Ban san inda zan samu ki ba. Dan Allah ki zo gare ni. Wayyo Allah. Malama Zainab. Da fara suna na ke. Gaskiya lokaci da ya ba da hali. Sai cewa ya dace a ce wata kuma sun fara to amma sai dai na kasa sanin cewa wani lokaci ne zan fara bari har ki ya ne ki san me ake ina son na gaya miki cewa ina son ina kuma babu yadda za a yi insha Allah tare da ina tsara wannan rana ko zan so gaya miki cewa ina son su amma ta gagara amma a yau ga na zo gare ki kalmar soyayya sani cewa ni masu yanki tunda har na taka na zai
sannan ina son ki bani dama akan soyayyar ki na miki alƙawarin ba zan faranta miki ya ni soyayya insha Allah na riga na fita miki abin da yake rai